Yadda zaka bude Gmail account da wayarka ta Android. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu sake saduwa ku wannan channel mai albarka wato AmkimeeyaTv. Idan wannan shine farkon ku wannan channel mai albarka, muna roƙon ka da ka danna alamar subscribe, kana ka danna karamar sanarwa tan da sanar da kai sabon shirye-shiryen mu da garraban dora. Kai tsaye da ba shiga gundarin bidiyon. Kamar yadda kuka gani mun yi bidiyo akan yadda zaka bude Gmail account ne da wayarka. Dalilin da yasa ne wannan bidiyon shine za mu yi bidiyo program da yawa akan wanda za a yi amfani da Gmail account, sai yasa ne wannan bidiyo ne yadda zaka bude Gmail account da wayarka. Saboda ta hanyar nan ne zaka samu damar da zaka yi wannan program din da zamu yi. Kamar zamu yi bidiyo akan yadda mutum zai riga bude YouTube account, yadda mutum zai rika samun kuɗi da shi, okay? Wanda ba zai yi ba hakan dole sai kana da Gmail account. Sannan zamu kawo muku bidiyo akan yadda mutum zai ɗora hotunan sa misali akan Gmail account ba tare da ya batar da su ba. Kai tsaye mu shiga gundarin bidiyon. Da farko zaka zo ka shiga cikin misali Gmail, zaka zo ka yi searching misalin Gmail a cikin wayarka. Da zarar ka yi searching Gmail account ya fito Gmail ɗinka misali akan wayarka, kai tsaye sai ka danna Gmail kamar haka, okay? Da zarar ka shiga cikin Gmail ɗinka na wayarka, kai tsaye zaka zo misali daga nan sama zaka ga alamar hoton mutum misali ko hoton Gmail ɗin da kake kan wayarka. Misali a ce da maka na Gmail, okay? To idan misali kana so ka bude, kai tsaye bar shi kai ka so ka shiga cikin wajen nan da zaka gani gashi nan daga nan wajen. Yawa da ka shiga daga nan ƙasa daidai gun nan zaka ga gashi nan daga nan ƙasa ga gun da aka rubuta add account, okay? Sai ka danna shi. Cikin sauki zai baka damar da zaka bude Gmail account. Sai ka zo misali daga nan wajen da zaka sa email address domin ka samu damar da zaka yi login, sai ka rubuta duk abin da kake so ka rubuta misali ko da shirme ne, ta wanda zai baka damar da zaka iya bude naka na kanka, okay? Yawa kamar yadda kuke gani, kamar yadda na rubuta wannan rubutu haka a gaban sa zaka sa @gmail.com, okay? Daga nan zaka ga gun da alamar daga nan ƙasa za ka ga gashi nan gun alamar next, okay? Sai ka danna alamar next din nan kai tsaye. Okay, daga zarar ka danna daga nan ƙasa za ka ga gashi nan daidai gun nan ga gun da za ka ga ya rubuto mai create account, okay? Sai ka danna wannan create account din. Ta yanda zai baka zaɓi misali zaka buɗe ga karan kanka ne, in karan kanka zaka buɗe gashi nan sai ka danna alamar for me din nan. Okay, da zarar ka danna wajen creating din nan gun da ya nuna ma zaka danna for myself din nan sai ka danna for myself, okay? Ta yanda zai baka zaɓin gun da zaka sa sunanka, misali sai ka sa sunanka kamar haka. Ta yanda in ka sa sunanka da farko nan gashi nan surname, to surname zaka rubuta sunanka na farko misali kamar suna, misali sunanka Abdullahi, ga kuma last name gun da zaka rubuta sunan mahaifi, okay? Sai ka rubuta su kamar haka. Da zarar ka rubuta kamar haka daga nan ƙasa zaka ga gashi nan gun da alamar next sai ka danna alamar next din nan. Da zarar ka danna alamar next din nan daga nan wajen zai baka gun da zaka rubuta month din da watan da aka haife ka, nan kuma ga ranar da aka haife ka, nan kuma ga shekarar da aka haife ka, okay? Daga nan sai ya baka gun da zaka danna alamar zaɓin mace ne ko namiji. Daga nan bayan kayi sai ka zo ka danna gun alamar next din nan daga ƙasa. Okay. Da zarar ka danna zai kawo ka wani bangaren kamar haka. Daga nan zai baka zaɓin inda zaka rubuta email address din da kake so kana amfani da shi, sai ka rubuta shi kamar haka. Okay, da zarar ka gama rubuta email din da kake so, daga nan ƙasa ga gurin alamar next nan sai ka danna alamar next din nan kai kamar haka. Okay, kamar yadda kuke gani gashi nan wannan sunan wani ya riga da ya bude da shi, okay? Sai dai mu canja wani. Okay, sai ka danna alamar next din daga ƙasa sai shiga. Kamar yadda kuke gani gashi nan zai ƙara buɗe wani bangaren daban inda nan zaka rubuta password ɗin da kake so, kai tsaye sai ka yi amfani da shi, okay? Sai ka rubuta shi kamar haka. Da zarar ka rubuta password ɗin da kake so sai ka zo ka danna alamar next daga ƙasa, okay? Da zarar ka yi misali idan kana so ka sa number wayarka, daga nan wajen gagun da zaka sa number waya. Idan kuma baka so zaka iya danna wajen nan gagun da aka rubuta daga nan ƙasa zaka ga skip, sai ka danna skip daga hannun hagu, okay? Da ganin yadda zaka gani gashi nan kai tsaye har an buɗe min Gmail, ga suna nan kuma ga email din nan da zan yi amfani da shi, okay? Daga nan ƙasa zaka ga gagun alamar next sai ka danna wannan alamar next din, okay? Sai ka ci gaba. Ta yadda zai baka damar da zaka yi activation din email ɗinka kamar haka. Daga nan zaka zo daga nan ƙasa ga gunda zaka ga an rubuta agree, sai ka danna wannan agree din kamar haka.
wanda daga zarar ka haka shi kenan kai tsaye ka ta bude Gmail account wanda zaka gani ga alshin daga nan wajen ga alamar sanan daga nan haka gashi nan zaka ga alama na inda ne aro din nan gashi nan zaka gani wannan shine email din da muka yi kamar da kuke gani gashi nan yanzu ya shiga cikin jerin email gashi nan sunan da muka yi amfani da shi muka bude da dukkan wani bayanai da muka bude duka nan muka kawo karshen wannan bidiyo. Idan wannan bidiyo ya burge ka muna roƙon ka dana mana alamar liking ga wanda su subscribe din channel mu na kwanta sannan a subscribe sai mu haɗu da bidiyo na gaba. Assalamu alaikum da zuwa AmkimeeyaTv.